Bayan wutar da bata ƙona sa ba, Annabi Ibrahim bai tsaya ba, ya bar ƙasarsa, ya bar mutanensa, saboda Allah kaɗai. Bismillahirrahmanirrahim. Wannan shine daga littafin Allah, inda muke kawo labaran annabawa daga Alkur'ani. A yau za mu ji hijirar Annabi Ibrahim alaihi salam, dalilin hijirarsa da abin da ya wakana tsakaninsa da wasu sarakuna guda biyu. Bayan mu'ujizar da ta faru a wuta, duk mai hankali zai yi tunanin cewa al'ummar Annabi Ibrahim alaihi salam za su rusuna, su gane Allah ɗaya ne, amma hakan bai faru ba. Alƙur'ani ya nuna mana cewa duk da bayyanar gaskiya, zukata na iya kin karɓa. Allah ya ce, ba idanu ne ke makancewa ba, sai dai zukatan da ke cikin ƙirji. Sura Al-Hajj aya ta 46. Mutanen Annabi Ibrahim sun ga alama, amma girman kai ya rufe zukatansu, har mahaifinsa ya ce bai so ya ƙara ganinsa. A wannan lokaci ne Annabi Ibrahim alaihi salam ya gane gaskiya mai nauyi. Saƙo ya kai iyaka, zama a wurin yana ƙara fitina. Gaskiya ba za ta bunƙasa a wannan ƙasa ba. Sai ya furta kalma da Alƙur'ani ya adana mana. Lallai ni mai hijira ne zuwa ga Ubangijina. Suratul Ankabut aya ta 26. Wannan hijirar ba gudu ba ce, hijira ce saboda Allah. Annabi Ibrahim alaihi salam bai yi hijira shi kaɗai ba, ya tafi tare da matarsa Sara da ɗan uwansa Lut alaihi salam. Ya bar ƙasa, ya bar dangi, dukiyar da ya sani, tsaro da rayuwa ta al'ada. Babu taswira tare da shi, babu tabbacin inda zai je, sai tawakkali ga Allah kaɗai. A cikin hijirarsa ya shiga wata ƙasa da sarki mai zalunci ke mulkanta. Wannan sarki yana ƙwace mata da ƙarfi. Da Annabi Ibrahim alaihi salam ya samu labarin wannan sarkin, sai ya ce wa matarsa Sara, ke ‘yar uwata ce. Da suka shigo garin, sai saƙo ya kai wa sarki cewa ga baƙo da wata mata kyakkyawa. Sai sarki ya sa aka zo da Annabi Ibrahim, ya tambaye shi game da Sara, sai Annabi Ibrahim ya ce masa ‘yar uwarsa ce. Sai sarki ya sa a kawo masa Sara. Lokacin da aka kai Sara gabansa, Allah ya tsare ta. Duk lokacin da sarkin ya kusanto ta da mugun nufi, Allah ya hana shi. A ƙarshe, sarkin ya gane cewa wannan mata tana da kariya daga Allah. Ya sake ta cikin girmamawa, ba tare da cutarwa ba. Annabi Ibrahim alaihi salam da Sara suka bar ƙasar lafiya. Hijirar Annabi Ibrahim alaihi salam ta ci gaba, daga ƙasa zuwa ƙasa, yana kiran mutane zuwa tauhidi, baya neman mulki, baya neman yabo. Allah ya ce game da shi, lallai Ibrahim al'umma ne shi kaɗai mai biyayya ga Allah. Suratul An-Nahl aya ta 120. Mutum ɗaya, amma da imani kamar al'umma. Annabi Ibrahim alaihi salam ya fuskanci wani sarki mai girman kai a zamaninsa, wanda wannan sarkin yake ikirarin Allahntaka. Wannan sarkin ya tambayi Annabi Ibrahim alaihi salam, wane ne Ubangijinsa? Sai ya amsa masa da cewa, Ubangijina shine wanda yake rayawa kuma yake kashewa. Sai wannan sarkin ya ce, ni ma ai ina rayawa, ina kuma kashewa. Sai ya sa aka kawo masa wasu mutane biyu waɗanda aka yanke wa hukuncin kisa. Ya sa aka kashe ɗaya, aka kuma saki ɗaya. Sai ya ce, to gashi, ya kashe wanda ya ga dama, kuma ya raya wanda ya ga dama. Sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce masa, to ni Ubangijina a kullum yana fito da rana ta gabas, ta faɗi ta yamma, to kai sai ka fito da ita ta yamma, idan za ka iya. Jin haka sai sarkin ya ruɗe, ya kasa amsa masa. Gaskiya ta tsaya tsayin daka, ƙarya da girman kai ta faɗi. Wannan kissar tana Suratul Baqara, aya ta 258. Wannan sashi na rayuwar Annabi Ibrahim alaihi salam yana koya mana cewa hijira saboda Allah ba ta zama asara. Duk wanda ya dogara da Allah, to Allah ya isar masa. Annabi Ibrahim alaihi salam ya bar komai saboda Allah, kuma Allah bai bar shi ba.
A sashi na gaba za mu yi duba zuwa ga zuriyarsa, ginin Ka'aba da abin da ya biyo baya insha Allahu. Ku yi subscribe kuma ku danna ƙararrawar nan domin ci gaba da sauraron labaran annabawa daga littafin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.